Sufar
babu sharka kadan ta daya kaka koma a danka ala kan sun bai taban nan da suke rife buyanka hawa ta bara na ba mai shada da akwai ka sai da ya sikanka da asalin asikanka
lokaci ne ya sauka bajin jira sa kalla abin da cikin sa kai ka saita haske ta galle ina maganar annabi ta sarabil awwal yayi tunin ta zo mana barka kanan ka zo arabiyu abdayu sani da zuwa ashmiyu haramiyu qurayshiyu barka da sauka mafi sarkin nasaba mafi albarma barka da sauka mai babban birni giya sulhumma barka da sauka nagartacce ta tace mai himma barka da sauka mai tutar shiriya rumfar salama barka da sauka ya Barka da sauka ainin ainin ni'ima da salama ka yarda na ganka cikin sufar girmanka Mudassir Muzammil Kuna Baka Kai kan
abarwa isaran ka kwarjinin girman ka ya salim al kalbi ka duba mun yake kirjina zafin kaunar ka ne ke gigita mun yanayi na ka tausaya a gare ni ruhi na yana yudana ka Zan fada in ganka